olsa ta tashi. Olsa wallahi tallahi olsa ta tashi. Aradu Allah joro ka kaɗe. Wallahi tallahi mu je mu nemi abun shi mushi. Yo joro ina za mu samu abin shi? Mu je shakken gari sai mu tambaya. Aradu Allah joro ka kaɗe. Kai na rantse da Allah ban yadda ya wallahi aradu Allah na gaji. Subhanallah joro. Ya za a yi mu sami gurin shi abin shi? To mu ƙara gaba mu gani. Wato yaro mun gode fa an ji maka da ya mun gode Allah ta kama Rani ma da dawo zai shi. Aradu Allah to haka ake yauniya. Akwai abinci ma abin shafa abinci kuma wallahi na manta Aradu Allah za mu shi aiki. kaji sanyi Kaji isa ko giya ko. yin ba ta ko'e Aradu Allah ya yi. gaskiya wurin nan abincin nan akwai daɗi biya akwai daɗi Ake da ake kawo abin shi na. abinci kai na ce wannan Abin shi na ce a gyan. Ba mu an gama ba. a gami kuma abincin nan ba Daga kawo na abin shi mana ma da. wani na lamuna mun gaji ga Ka joro ka ba an tawo ni mana. ai kwamsa ta tashi Ka joro da an so ka ta ki abin shi da ke. daban ne shi abinci Ko no no muka samu a ga abinci bai joro ne ana cewa ina an zo ana ragewa. ba a rikewa Joro. a ranar Allah yunwa ba daɗi. Domin samun shirye-shiryenmu na gaba, ku danna mana subscribing, ku yi liking, ku yi share, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.